بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu da sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu, wanda Allah ya shiryar babu mai fatar da shi kuma wanda ya fata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi masu ainihin sauraron mu da kallon mu a nan kusa da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana ranar Lahadi ce wadda ta daidai da ranar 22 ga watan Rajab, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1428 daidai da 5 ga watan Agusta shekara ta 2007. Karfe 10 daidai na ainihin wannan rana gashi muna zaune a Mahmud Tukur Lecture Theater a ABU Kongo Zaria. Jama'ar musulmi, wannan lecture da za mu gabatar a yau takenta shine Internet baiwar Allah. Wannan lecture asalin ta ci gaban wata lecture ce wadda muka gabatar makonnin biyu da suka gabata, wadda muka sanya mata suna da'awa aikin Allah. To ga kuma internet shi kuma baiwar Allah. Wannan lecture tawa akwai bayanai da nake so in gabatar kafin in fara akai tukuna, ba dan kuma ba akwai wani kuskure da ya faru a tarihin da'awata a garin nan, to yau zan warware shi Allah su. Wato abin da ya faru jama'a, na tashi ina koyon karatu, ina karantarwa, ina zuwa yin wa'azi kuma ina zuwa jin wa'azi. To sai dai daga cikin matsalolin shine daidai sadda na taso lokaci ne da hayaniyar ƙungiyoyi da ɗariƙu suka yi ƙarfi a ƙasar. Waɗannan ƙungiyoyi da ɗariƙu hayaniyarsu sai ta kaima ba su yadda da musuluncin kowa ba sai wanda yake cikinsu. Tuni kuma da na taso ashe sai na yi laifin da na yi waɗannan ƙungiyoyin da ɗariƙun shi ne sun sa rai sai in zama ɗansu ko in zama ɗan wata ƙungiya ko ɗan wata ɗariƙa. Tuni kuma malaman da ne karatu a wurin su duk ba ƴan ƙungiyoyi ba ne kuma ba ƴan ɗariƙu ba ne, malamai ne na musulunci. To ni ma sai na ga wannan hanyar tasu na gamsu da ita. Don haka sadda na zo ina karantarwa ban san maganar ni in shiga wata kungiya ko in soki wata kungiya ba, ban san maganar ni in shiga wata ɗariƙa ko in soki wata ɗariƙa ba. Abin da na sani shine abin da na koyi karatu kuma nake koyo shine Qur'ani da hadisi da ilmomin da ke kewaye da shi. To ashe a nan ƙasar in har za ka yi da'awa dole sai ka zama ɗan kungiya kaza ko ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan mazhaba kaza daga cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu da mazhabobin da mutanen suka sani. Idan ko ba haka ba, to za su ƙulla faɗa da kai da abin da kake karantarwa komai gaskiyar abin. Jama'a, wannan shine abin da ya faru a tarihi na a Zaria. Ni dai ba zazzagi ne haifaffen Zaria, babu inda na rayu a duniya kamar garin nan, kuma babu inda nake fatan in rayu a duniya irin garin nan. To abin da ya bani mamaki da na tashi ina karantarwa, ban san maganar wata kungiya dole sai na shiga ba, kuma ban san maganar sai na soki wata kungiya ba, karantarwa kadai nake yi. Lokacin sana'ata kuma ta tela in je in yi sana'ata, lokacin koyon karatu in je in ainihin koyi karatu.
to sakamakon wancan irin abin da bature yake kira background wato khalfiya irin yadda na taso din ashe wannan ba a saba ganin haka ba dole ka zama dan kungiya ko dan dariƙa ko dan mazhaba to ni sai na taso duka waɗannan abubuwan ni ban ma san da bayanin su ba dan haka kuskuren farko kenan laifin farko kenan jarimar farko kenan to da na tashi sai duk abin da na koya na Qur'ani da hadisi na san gaskiya ne sai in karantar sai in ji an ce to ai wannan abin ya saba wa mazhabin Maliku to na karanta mazhabin Maliku na karanta mazhabin Malikiya don waɗannan abubuwa ne masu bambanci to na karanta mazhabin Maliku na kuma karanta mazhabin Malikiya jimillar su da ake karantawa a nan kasar da kuma ainihin waɗanda yake su ne malamai suka sani a duniyar musulunci duk sai da na bin malaman da na san sun san su na zauna na koya a gabansu amma ni a yadda suka koyar da ni ba su koyar da ni cewa in bar musulunci in zama ɗan ƙungiya kaza in bar musulunci in zama ɗan mazhaba kaza in bar musulunci in zama ɗan ɗariƙa kaza kai abin da fahimta daga abin da suka karantar da ni shine za a iya shiga ƙungiya in ana bukata ko a kafa ƙungiya to sai zaman ni na tashi da a yadda zan yi ba ni bukatar in shiga ba ni bukatar in kafa za a iya shiga mazhabi ko a yi fatawa da wani mazhabi in ana bukata sai na gani na tashi ba ni bukatar in shiga wani mazhabi amma in ina karantarwa in na ga ina da bukata ina iya fatawa da mazhabi ko nawa ni a wurina da Imam Maliku da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali da Auza'i da Ibn Mubarak duk ɗaya ne to ashe wai laifi ne Imam Malik a wurin shi ya fi Annabi Muhammad to ni kuma ban yarda da wannan ba to sai in ce Annabi ya ce sai a ce to ai Maliku ya ce kaza to sai in ji kamar zan suma dan ni tukuna in an haɗa Maliku da Annabi to ban san waye Maliku ba to sai in faɗi maganganu masu zafi sai a ce na zagi Maliku sai in ce a'a ba Maliku ne nake zagi ba wannan gadawar da kuka ce nake rugurguza ta domin ne cewa Annabi ya ce kuma ka ce to ai Maliku ya ce ai Maliku ma ya san da wannan magana ta Annabi ni kuma ban taɓa kowa ba a taɓa koya min da cewa yana daga cikin sharaɗin bauta wa Allah duk abin da ba ka bauta wa Allah sai ka je ka yi consulting Maliku ka nemi shawarar Maliku ya zan karanta a masallacin kasuwar muciya wannan abin da zan karantar ko kana so in faɗa ko baka yadda ba to ni ba a taɓa koya mini haka ba to kuskuren da ne shine sai in ɗauko littafi sai in zo sai ina karantarwa in na karantar ni a ƙashin kaina na san wannan abin yau da zan karantar ya saba Imam Malik misali zan ba da fatawa akan cewa bayan azumi za a yin azumi guda 6 6 Shawwal dalili hadisi sahihi Imam Ahmad da Muslim suka ruwaito Annabi ya ce ai sallallahu alaihi wasallam sai in ji an tashi ana haraga ga ana cewa ai Maliku ya hana sai in ce to wannan kafirci ne a ce muku manzon Allah ya ce ku ce Maliku ya hana to wannan shine asalin kafirci shine manzon Allah ya ce ayi kai kuma ka ce wani ya ce kada ayi to sai a ce an zagi Maliku sai nace a'a maganar da kuka yi ce nace kafirci ban ce ku kafirai ba ban kuma ce Maliku kafiri ba amma kafirci ne ake maka Annabi ya ce ayi ka ce wani ya ce kada ayi wannan kafirci ba za mu karbe shi ba to wannan sai ya rinka zama masallatan juma'a wuraren wa'azi sai ana ta mai da raddodi wannan mai da raddodi ne ma sai nake mai da raddi akan waɗancan to sai a ce Albani na sukar ɗan ƙungiya kaza akwai tambayoyi da aka rubuto a haka wai kana sukar ƙungiyar izala ba na sukar ƙungiyar izala ba na sukar ɗan izala amma ina sukar ƙungiya in dai fatawa ce a ƙungiyance ba ce ƙungiya ta ce ba ta yarda da hadisin Annabi kaza ba to zan soke ta amma a ce a'a wai ina sukan ta bi zatin ita ƙungiya ce Allah ko ƙungiyar fitiyanu ba na suka ita ce ta yan ɗarika ba na sukan ta amma duk wanda za a ce Annabi ya ce a ƙungiyance shi kuma ya fitar cewa ƙungiyar mu ba ta yarda da wannan ba to za mu ce wannan ƙungiya ta buga wannan kan muna faɗi kuma akan haka za mu mutu numfashin mu na ƙarshe ba ja da baya kuma ba compromise malam wani ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza ba lalle bane sai ya rusa wannan abu amma sai ce bari ya kafa wa'azi ya rusa wannan abu to in ya rusa wannan abu to dama muka ce rasdu wasa'ilul i'lam muna nan muna sauraron kowa
to da ka rusa kaza sai mu ce to a mai da martanin wani da ya zagi hadisin annabi ko wani da ya ci mutuncin hadisin annabi to sai a ce yaya albani zai zagi shugaban kungiyar mu a'a ba shugaban kungiyar ku albani ya zaga ba wani shaytani ne ya soki hadisin manzon Allah shi albani yake abin nan in kuma kun yadda a haka shugaban kungiyar ku ne to lallai shaytani ne ko kuma shaytanu ne magoya shaytani domin ban ga kungiyar da za a kafa ta za ta yi musulunci aiki ba a ce annabin musulunci ya ce kaza kungiyar ta fitar da karar doka cewa sam ba ta yarda da wannan ba to gaskiya ba mu yarda da wannan kungiyar ba inda haka ne dan haka in ka ce albani na sukarwa ne ka yi kuskure kamar misali yanzu a audio in ka shigo za ka ga 'yan mata tsirara sai albani ya je sai wa'azi ce yanzu nan ya dace a ce jami'ar da Sardauna ya kafa ana barin 'yan mata na yawon tsirara wannan bai dace da addinin mu ba wannan bai dace da al'adar mu ba Sardauna ya ce ya kafa jami'an nan ne ba don ta saba addini da al'adar zage-zagen da ke kasar Zazzau ba haka Sardauna ya faɗi a jawabin buɗewa don haka ba mu yarda da wannan ba sai ka je ka ce albani yana zagin ABU albani yana zagin Sardauna ka ga majaki baka da fahimta baka yi adalci ba ina fata an gane wannan shine hakikanin abin da ke haɗa mu da ƙungiyoyinku da malamanku in ba haka ba na rantse da Allah ko lokacin da na fara musu tafsiri a masallacin Cikaji a 1990 shekara 17 tafsirin ya kasance neutral ne kowa na zuwa saboda kawai na zo tafsiri zan yi in tafi to in ne tafsiri misali sai mu zo wurin ayar da take cewa talaqu marratani saki ame ɗaya bayan ɗaya ne fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani in ka sake ka dawo ka sake saki ka dawo na uku in kai mata sai Allah ya ce to ba za ta dawo ba sai ta auri wani to shi kenan sai Umar ya miƙe wata rana ya ce to duk wanda ya haɗa uku a uku yayi ya tabbata a halin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi haka ba ɗaya ba biyu ba ya mai da matar da muka zo wannan aya sai mu bayani a tafsiri ba abin da Annabi ya ce amma ga wani abu da Umar ya taɓa saboda wata maslaha amma wannan abin kuskure ne don haka malamai daga cikin sahabbai ma a zamanin shi suka mai tawaye ya zo ya janye wannan magana don haka kun ji yadda wannan magana take kar ka yi saki uku a kalma ɗaya amma in ka ji ka yi to shari'a ta ce baka kyauta ba amma za a iya mai maka da matarka to iya abin da za mu faɗi kenan mun je tafsiri to sai wani ya zo ya ce to billahi na ji ƙungiyar mu baka yadda ba wannan yahudanci ne saki uku a mai da ita wannan kafirci ne hadisan ban yadda da su ba ce to kayan ridda to kai kan kungiya kana gefe sai ka ce ni nan din ne ridda ya ridda saboda haka wannan shine asalin fada in ka yi adalci ka fahimta oho in ka ki adalci amma wannan this is the true color of the conflict wannan shine asalin fada shine asalin rikicin na ɗaya kenan to waɗannan irin abubuwan da suka rinka haɗa mu da su sai na ji su suna cewa wai albani bai da malami ni ban da malami sai na ce to amma ni fa ubana tela ne kakana kuma ba fulatani ne har ya mutu kiwo yake to a gidan suwa aka yi wahayin karatu misali ko kuwa ubana tela ne yanzu ka je kaso sabon gari ba gan shi ko yana dinki ko yana yawan dillanci ban taɓa ganin karatun dinki ko ya iya karatun hadisi ko risala ba ta yaya aka yi bai da malami ya iya karatu ai mai faɗin wannan magana ya kamata ya siffanta kanshi da motsuwa mutumin da zai ɗauki littafi ya karance shi da harshen da ba na uwar shi har uwa ta mutu bata iya larabci ba bata iya turanci ba balle ka ce a bakinta na koya amma in zauna in karanta littafin larabci in naga dama in musu da iradi in naga dama in zauna in fassara shi da Hausa ko da turanci amma ban da malami kai dai baka san malami na ba kawai haka zaka ce to baka sani ba baya nuna babu dan yanzu ka zo wurina kace in baka naira 1000 nace ba zan baka ban ka koma kace ashe ma bai da kuɗi kai ƙarya sai kace ya hana ni dai so kullum matsalar da ke faruwa tsakanin ni da su ita ce matsala ce ta rashin adalci bayani shine abin da ya faru da ba su tsaya su faɗa ba don na ki shiga ƙungiyar ka bai lazimta ka ce ban da malami ba ko kuma don ka je ka yi ƙarya ka ce kai malami na ne na ce ƙarya kake yi ba a nuna kai ban da malami misali bana aikin hajji na zo na wuce kofar gidanmu kenan mun gaisa da wasu bayan Allah sai
na je in dawo ashe sai wani ya zo sai ya samu malami ne daga wata jiha sai ya samu suna hirar da ya samu su ne a kaina na wuce sai ta yaro na albani an na karantar da shi islamiyya a gyalle sa kan zari a gyalle su kan na musu islamiyya can ni ka sai da na dawo sai shi ɗaya daga cikin su da ake ba labarin sai ya auna to wai wannan tukuna ma ya girmi wannan kuma yaya ma aka yi tun da ya ce ya karantar da shi islamiyya yana yaro to da na dawo ya ce ina dawowa sai dube ni da ce sai sake dube wannan kawai automatically sai ce to akwai matsala sai ce ka gane wannan nace a ban gane shi ce ala ga mata malam ka san wannan sai ce a kai sai muka jingun nace ta yaya aka ne za ku mai da mu yan drama ku yi bayani haka muka yi sai suka ce a ɗazu da ka wuce kai mana sallama ne muna zancen ka sai malam ya zo sai ya ce ai shi malamin ka ne ya karantar da kai a wata anguwa a gyalle su a Zaria sai na ce to gaskiya ni dai ba dan gyalle su bane kuma ni har yanzu da nake muku magana ba ma a hajjin bana ba a yanzu ma da nake muku magana har yau ban shiga gyalle su so 5 ba a duniya gyalle su ma ban shige ta so 5 ba yanzu ka tambaye ni daga ina hududu din gyalle su take ma ba zan iya ƙididdige maka ina tudun wada ta tsaya ina gyalle su ta shiga ba na ɗaya kenan na biyu na ce wannan kai yanzu shekara ka nawa ce 39 na ce to na girme ka sai da aka magana kawo mini islamiyya na karami ƙarya kake yi babban malami ne in fa shugaban malamai ake ce mai sarkin malamai kun ga sai na dube shi nace ƙarya yake sau da ƙarya yayi bai halatta in ce kuskure ba ƙarya yayi ɗaya kenan na biyu sai na ce mishi sannan kuma ni ban yi islamiyya ba don lokacin da nake karami ba a islamiyya karatun allo na yi na ce kuma ku ji tsoron Allah ku daina ƙarya shi yasa mabiyanku suke cewa muna zagin ku maƙaryata ne ku assalamu alaikum sai na wuce to yanzu misali wannan ƙarya ce ya biya zuƙa musu to mu kuma a tsarin mu da muke bi shine ko masoyin mu ko makiyin mu ne ƙarya sai mun ƙaryata shi misali wani ya je nan kasar Giwa ya je da kasar dina a cikin kasar din sai su suka ji ina hujja da littafai suka ce sun lissafa littafai da aka hujja da su ko 17 shi dan ya nuna shi ma wani ne sai ya ce ai wannan malamin shi ne yace shi wannan malamin ya kalli littafin ya kalli bangon kautu ya haddace duk abin da ke ci shi ne suka zo suka gaya min nace wani ne ya faɗa ka suka ce nace to in dai ya faɗa to ƙarya yake yanzu wannan masoyin mu ne tsabar soyayya ce ta sa ya ƙarya ko to ƙarya yake yi to haka muke in kai ƙarya za mu ce kai ƙarya don duk malaman nan da su shu'uba suka ƙaryata sun tana karanta cikin hadisi a ce wani yayi ƙarya manyan malamai ne suka ƙarya aka ƙaryata su don haka wannan sai ya haifar da wannan ƙaryar sai suka ce wai ba ni da malami wasu ma har suke ƙara wai ni ne mace to duk maganar da nace tana buƙatar wanda na faɗa wa ya zo dubi tsabar ido na yace ni na faɗa mai ko kuma ya kawo kaset in ji shi yasa cikin tambayoyin nan in lokaci ya bayu in bai bayu ba za mu kira ku wata ran za mu amsa su ko wanda ya tambaya yace yana son tarihi na yi muku alƙawarin karan farko zan yi muku tarihi na za ku sani amma ina cewa a yanzu kuna da ganin mutum sai da ya fara karantawa kuka san shi haka ne da bai fara karantawa ba fa to ya za ku yanzu kun san malamin Malam Bakar Gumi aba ku san malamin Malam Bakar Gumi ba me yasa saboda sai da ya fara karantawa kuka san shi amma iyayen shi da kakannin shi da waɗanda yake karkanna tsakanin su sun san malaman shi to yanzu kai ka taso dan jiji sai ka ce to ni ban san malamin Gumi ba to ya kai ka san shi sai da ya zama malami ya fara wa'azi sannan ka san shi baka san da yake zuwa koyon karatun ba in ba dan da nake fara ko ina karantar da ku ba ku san ni ba ya za ku iya tahakkumi akan rayuwata duk abin da zaka faɗi ƙarya zaka faɗi ba kuskure ba duk abin da zaka faɗi ƙarya zaka yi kuma sai ka yi istighfari to abin da yasa ba mu son wannan kuskuren ya sake faruwa domin yau laccoci na sun ɗauki wani salo shine salon da lacca ta biyu yadda zan yi za a ji lacca ce akan abin da ya shafi Qur'ani ko hadisi
ko abin da ya shafi aqida ko harkar da'awa ko wani abu dai da ya shafi musulunci ko to saboda wannan kuskuren da aka samu ban sai sake faruwa yau gashi zan yi magana akan internet ta iya wani ya ce to ina kuma waye malamin shi ina yayi makaranta to ina gani ya kamata don in yi muku adalci don ka ku shiga wancan rudanin in faɗa muku tukuna mecece alaƙa ta da internet yaya aka yi shin zuwa ne na sai littafin internet kawai na kulla ɗaki na fito na ce na zama internet ko na iya internet to yana daga cikin abin da nake so ka sani a tarihin rayuwata in baka sani ba ni ɗan boko ne karatun boko yana daga cikin karatuttukan da ne a farkon rayuwata ɗaya kenan hakika na taɓa samun kaina a lokacin da na fi jin turanci fiye da hausa ba don kuma ba saboda na yi makaranta ne ta mishan wadda yake tsabar turanci ake in kai wani harshe ma har yakan zama maka tara na ɗaya kenan dangane da kwamfuta kuwa abu na farko na samu ainihin certificate na shiga harkar kwamfuta na farko abin da aka fi sani da word processing da makamantan waɗannan sannan na bi na rinka yin kwasa-kwasai a cibiyoyi na karantar da kwamfuta masu zaman kansu musamman a garin abuja ran da na zo tarihi na zan lissafo waɗannan abubuwan ɗaiɗaiɗaiɗai insha Allah wannan sai zaburar da ni ba don komai ba saboda na taɓa samun kaina muna aiki tare da bawan Allah Alhaji Salihijo a Afri Project Consortium tare da ainihin kanin shi mai suna Injiniya Aziz wanda electrical engineer ne kuma lecturer ne a nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria wanda wannan mu'amala da muke da ayyuka da kwamfuta sai zaburar da ni sai na ga to ai bai kamata kwamfutar nan in yi mata shan kunu ba bai kamata in yi mata gefe-gefe ba ya kamata in je in samu ilimi ne a kanta ilimi wanda za a kira shi ilimi don haka sai na nemi je in yi karatu a kanta a jami'ar kimiyya da fasaha da ke ainihin yola wadda aka fi sani da Federal University of Technology yola na je na karanta information and communications technology don haka ba information technology na karanta ba information and communications technology na ɗaya kenan a lokacin da nake wannan digiri akan information and communications technology sai jami'ar ta buɗe mana wata dama cewa tana yin diplomomi a kwasa-kwasai mabambanta daga ciki har da diploma akan computer science na je ƙasar Adamawa ba abin da nake sai karatu ba ni da wani abu da nake a ɗan makaranta na je don haka sai na enrolling ina yin diploma kuma ina yin digiri sai ya zan abin ya zama mini gonar gizo sama ƴaƴa ƙasa ƴaƴa na kammala diploma ta shekara 2 a computer science sannan na kammala digiri na kuma a information and communications technology muna shekara ta 3 sai aka kawo mana wani ƙwararre daga America wannan ƙwararre za ku ji shi yana labarai ku kun san shi a ɗan jarida ne Muhammad Danjuma Usman a tashar VOA Voice of America wannan injiniya ne ƙwararre a kan sha'anin kwamfuta ɗan garin Numan ne sai dai shekara 19 a America da aka ɗauko shekarantar da mu sai muka shaƙu da shi sai ce ya ga ina da sha'awa harkar nan me yasa ba zan yi ƙoƙari in zama consultant a ciki ba wato in zama ƙwararre sai na ce to ta wace hanya sai ba ni shawarar ga irin kwasa-kwasan da ya kamata in ɗauka in yi jarabawa a kai sai in samu ƙwarewa da kuma karɓuwa ba wai karɓuwa ta ƙasa ba karɓuwa ta ƙasa da ƙasa wato ta duniya gaba ɗaya a lokacin nan har sai ya fara karantar da ni irin waɗannan kwasa-kwasai ya samo mana littattafai ya nuna mini sai wannan ya zaburar da ni lokacin da na shiga aji 4 sai na taho National Institute of Information Technology NIIT branch ɗinsu da ke Kaduna sai na zo domin in yi abin da ake cewa da makamar aiki wato industrial attachment da na zo sai na ga wata dama ce a nan ta in yi waɗancan kwasa-kwasai da ya bani shawara tun da na ga ana yi don haka sai na rijista sai ne wani course da ake kira A+. Wannan A+ din nan yana karantar da harka ne ta gyaran kwamfuta da gano matsalarta da kuma kula da ita a
abu na farko kenan. Sannan wannan sai zaburar da ni kuma sai ne dan uwan wannan course din da ake kira N+, shi kuma ma'anar shi networking, wato harka akan ƙwarewa dangane da ɗaura aure tsakanin kwamfuta da kwamfuta ko kuma ɗaura aure tsakanin kwamfuta da na'urori na sadarwa. Waɗannan kwasa-kwasan dukkansu na yin su kuma na jarabawa na kammala kuma na ci alhamdulillah. Don haka in ka zo rubuta sunana sai ka rubuta A+ a gaba, sai ka rubuta N+. Ɗaya kenan. Waɗannan kwasa-kwasai ne na bakaniken kwamfuta. In ka iya wannan to ka zama bakanike, abin da ake kira technician. To sai na zama technician. Waɗannan kwasa-kwasan su kuma shimfiɗa ne ga babban ainihin wato course ɗin da ne wanda aka fi sani da MCSE. Ma'anar shi shine Microsoft Certified Systems Engineer. Wannan course ɗin shi ma na yi shi cikin watanni 9 na kammala shi, yau kamar wata 3 da suka wuce na kammala shi kuma ne jarabawar shi na ci. Don haka in ka rubuta sunan na an ka sa A+, N+, sai kuma ka sa MCSE. To, waɗannan su ne kwasa-kwasan da ainihin na yi a kan harkar kwamfuta. Wannan kwas ɗin idan ka yi shi zai baka damar ka ƙware, ka zama cikakken injiniya na kwamfuta wanda yake karɓaɓɓe a duniyar kwamfuta gaba ɗaya. In kana son ganin bayani a kai ka koma ka duba computia.org. computia.org. computia.org duk za ka samu bayanai akan waɗannan abubuwan in Allah so, kai ma an kana so kai sai ka je kai. Sai dai kwasa-kwasai ne waɗanda ake biyan kuɗi, kamar wannan na farko ana biyan naira 89,000, na biyu ma 89,000, sati 6 ko sati 5. Wannan kuma wata 9 ana biyan, yanzu ana biyan 330, amma a sadda muka ana biyan 270. A? Da tsada ko? To ka gwada jahilci ka gani, nawa ne jahilci? In dai da tsada gwada jahilci ka gani. Ka je ka tsaye jahilci ka ji shi kuma nawa ne? Babu tsada jama'a. Babu tsada, dagewa za ka yi, ka je ka yi kai noma ka samu kuɗi, ka yi karatu. To, na kammala jami'ar kimiyya da fasaha bara, a saurara jama'a. Akwai wani malami na da ya karantar da ni harkar kwamfuta a Abuja, sai ya ɗauke ni sai kai ni wata cibiya wadda aka kafa ta a mulkin da ya gabata. Wannan cibiya ce wadda jami'o'i na ƙasar Turai suka haɗu guda 4 suka kafa ta. Sunanta Digital Bridge. Digital Bridge Institute. Wannan malamin da ya ɗauke ni ya kai ni wannan wuri ya haɗa da su kuma ya ce to waɗannan wurare ana telecommunication courses ne, wato kwasa-kwasai akan harkokin sadarwa. Na yi kwasa-kwasai a wannan wurin da yawa akan harkokin sadarwa, domin akwai kwas ɗin kwana 2, akwai na kwana 4, akwai na kwana 3, in fa akwai kwas ɗin awa 2 ma. Sai dai kowane kwas daga ciki ka sani ba kyauta ake ba, kuɗi ake biya, waɗanda kowanne ba su gaza 20,000, 30,000 da makamantan haka. Sannan Aptech, wannan wata makaranta ce ta ainihin karanta harkar kwamfuta wadda ƙasar Indiya tare da haɗin gwiwa wasu jami'o'i na Turai suka kafa ta, sananniya ce a nan. Nan ma na yi wasu ainihin ƙananan kwasa-kwasai. Jimillar kwasa-kwasan da ne in ka cire diploma da digiri da sauran abubuwan da zan yi bayani da za su biyo baya, na yi kwas akan harkar kwamfuta da sadarwa guda 17. Na ɗaya kenan. Na biyu sai na zo na shiga wannan makarantar. Farkon 2007 ɗin nan sai suka sanar da mu cewa za su fara ba da digiri na biyu, wato za su fara yin masters da kuma postgraduate courses. Shine sai na je na enrolling kaina akan telecommunication engineering. Wannan telecommunication engineering wata 18 ne da kwana 5. Ana biyan naira miliyan 1,180,000. Naira 900,000 ana biya kuɗin registration, 180,000 ana biya kuɗin littattafai.
wata 18 za a kammala. An kana son ganin bayani in akan intanet ne ka buga www.dbi.org ko ka sa sunan cikakke digitalbridgeinstitute.org. in kuma a ƙasa za ka tafi kusa da utakon da kake shiga motar Kaduna da Sokoto a Abuja a anguwar Utako ka tambaya tana na wata katuwar makaranta ce. Bisa ga hotonta na malewa zan sake shi an jima akan bango insha Allah. Yanzu wannan course din nake yi akan engineering na telecommunications insha Allah. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya taimake mu da ni da ku gaba daya. Kamar yadda nake wallahi a wuri na ina mai kyamar tsayawa mutum yana irin wannan surutan. Amma ya zama wai siyasa ce, wai sai kane kana cewa ni a wuri kaza ne karatu. Na je ina coverage na rahotannin tafsiri a wani gari, sai na ga wani malami kafin minti 30 wajen so 6 ko so 7 yana cewa ni jami'ar Madina na gama ni. Sai na ce wato in ba haka kake ba za a yadda kai karatu wuri kaza ba. Na ce to wannan kuma lalacewa ce. Idan mutum na da tunani in ka ce kayi digiri kaza kan aka samu kanka ba komai ba ƙarya bane. To in kuma an ce ba san da kai ba aka ga kuma karatun to ana wahayin karatu ne. To ga hankali aka mata yi tunani. To saboda haka jama'a kun ji ni consultant ne a harkar kwamfuta da sadarwa. Kuma insha Allah ta'ala fata nake sai na zama professor akan wannan fagen sannan zan tsaya insha Allah. Allah ya taimaka. Jami'ar Ahmadu Bello ta neme ni da karantarwa na ce ina zuwa insha Allah sai na zama doctor zan zo karantar in Allah ya insha Allah. Na ɗaya na biyu akwai wasu bayanai da zan yi an jima kaɗan waɗanda za su zo su alaƙantu da waɗannan kuma kamar yadda na ce na faɗi wannan ne kaɗai ba don in ce ne wane ba sai don ka a samu wancan kuskuren. Yasa azumin da ya wuce da zan fara musu tafsiri a Yola Adamawa sai da na faɗi tarihin ina ne karatun Qur'ani da tafsiri tukuna dan haka je ka samu kasar na ɗaya za ka ji. Kaga yanzu irin waɗannan laccocin in sai ka ci gaban Allah ya raya mu nan da shekaru sai wani ya ce to wai ina ya san wannan to yaushe yake kullum sai an zo an yi tarihi to wai na lura haka malaman suke kullum kana karatu kana cewa mu kaza kuma cikin ka empty. Wannan certificate ne certificate ba shi ne karatu ba jama'a za ka je kai karatu Allah ya taimake mu. To jama'a kun ji kuma sunana shine Muhammad Awwal Adam ko Muhammad Lawal. Na yi wannan ne don shi ma akwai wani kuskure da ke faruwa. Idan wani ya tashi yanzu zai tafi Digital Bridge Institute sai ce ya zo neman Albani ne. Ya ba Albani a wurin Albani na masallacin Muciya inda ke sallar Juma'a karfe 9. Ina fata an gane. In kana son ka neme ni kaga sunana ko ka ce Muhammad Lawal ko ka ce Muhammad Awwal Adam to wannan duk wanda ka faɗa ba kai kuskure ba. Amma duk makarantar da nayi ka je neman Albani to ka tafka kuskure har abada ba za ka same shi ba. Saboda daga nan Zaria sun je Tsegumi sun je university mu suka je wurin HOD Gambo Matudi suna tambaya wai da Allah wani Albani yana karatu sun ce ji bai ga wani Albani ba. Sai da wata yarinya ta ce mishi Alhaji ne da ke tuka dogon motar ne yace a Muhammad Lawal kai shi ne za ka zo ka ce mana Albani mu Muhammad Lawal muka san shi ba mu san wani Albani ba. Sai da maza kake tambaya ta dama na zo yace ka zo gulma ko da yake dan taraba ne ya san gulma dan arewa. Ke ka zo gulma ko yace to bari in dauko maka fa'alin shi ka gani. Yace kai ma ka zo mu dauke ka kai karatu. Dan arewa mai da hasada ta zama abinci. Bahaushe da ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tashi. Kana binciken yaya Albani na ƙara gaba. To Allah ya kiyaye. Wannan uzuri ne na kawo kamar yadda na ce don wayar da kan mutane akan wannan harka. Allah ya mana cin. Na biyu me yasa lacca akan internet? Me yasa ba za a yi lacca akan aqida ba? A'a ai laccar in baka manta ba wai lacca ce akan internet ba. Asalin wannan laccar ana so ne a faɗakar kawai game da yaya ya kamata a yi amfani da internet wajen yada da'awa ko? Da haka wannan laccar ta mu in ka so ka iya cewa cikon waccan ce sai dai an bata ta samu subtitle ne kawai. Uzuri na uku shine wannan laccar jama'a za ku ji da turanci yake ta faɗin abubuwan. Dan turancin ne so da turanci na koya kamar yadda bulugul marami da larabci na koya din da ka ji ina tafiya sai ce wannan ba shiƙa bane sai ka ce me shiƙa sai a ce kalmar larabci ce amintacce to nan kuma in ka ji aka ce maka to wannan ba digital bane analog ne
wannan DSL ne ba dialog bane to wannan turanci ne ake dan da yaran na koya kenan dan haka sai hakuri na ba dan gane ka ce yau kuma yaya ake ta turanci ne mu dan boko ne a da abin da na koya da shi zan faɗa sai dai ne maka alƙawarin duk abin da na faɗa in Allah so sai na fassara maka shi da Hausa har ka iya gano shi ba dan komai ba domin insha Allah domin yanzu haka muna kokarin fassara irin waɗannan kalmomi a waye gari su zama da Hausa yadda Bahaushe zai iya daukar su ya gane me ma'anar su da ikon Allah Allah ya taimake mu wannan laccatawa asalin rubutacciyar lacca ce tsararriyar lacca sai dai ban zauna na editing ɗinta ba amma ni dai zan gabatar da ita a tsare insha Allah don haka na ɗauko references ɗinta kamar haka wato littattafan da zaka iya dubawa da kuma website zaka iya dubawa daga cikin littattafan akwai littafin Management Information Systems for the Information Age wanda aka buga shi a America na wasu malamai da suka rubuta shi masana na farko akwai Stephen Hogg da kuma ainihin Cummins da kuma James Dawkins an buga wannan littafi a 1998 first edition na littafin shi ne mai amfani da shi buga www.mhhe.com na biyu akwai littafin Loudon Kenneth Loudon da James P. Loudon wanda aka buga shi shekara ta 2002 mai suna Management of Information Systems Managing the Digital Firm wanda aka buga shi a America shi kuma daga www.premhall.com/Loudon bugu na 7 sannan sai littafin Management of Information Technology bugun shi na biyu wanda aka buga 1996 na Carol W. Frenzel sannan sai littafin Using Information Technology a Practical Introduction to Computer and Communications na ainihin Brian K. Williams da kuma Stacy Sawyer wanda aka buga shi 2003 bugu na 5 an buga shi a America shi ma ka buga mhhe.com sai littafin Sarah da kuma Sawyer Computers, Communications and Information bugu na 7 wanda aka buga shi a shekara ta 2000 a America aka buga shi shi ma duba mhhe.com sannan sai Electronic Commerce a Manager's Guide wanda aka buga a 2003 na ainihin wani masani mai suna Razi Kalakuta da kuma Andrew Winston bugu na 3 a ƙasar India aka buga shi sai littafin Introduction to Electronic Commerce na Jeffrey Report da kuma Bernard Jaworski 2001 a shekara ta 2001 aka buga shi a America wannan littafin yana daga cikin waɗanda ya hujja da su sannan akwai littafin How to Invest in Electronic Commerce Stocks wanda Bill Burnham ya ainihin rubuta an buga shi a 1999 sai kuma littafin Shabakatul Internet Sura'un Bainal Fadila war Razila na babban malami da Misri Malam Rida Mutawa Ali Yusuf a ƙasar Masar aka buga wannan littafin sannan sai littafin Understanding Business na Williams Nichols da James Hogg da Susan Hogg wanda aka buga shi shekara ta 2002 bugu na 6 da aka buga a ƙasar America sai kuma littafin Al-Basul Mubashar Haqa'iq wa Arqam na Dr. Sulaiman Al-Umar wanda aka buga hijira na da 1412 da kuma littafin Sumunun Alal Hawa na Sheikh Farid At-Tuni bugun farko wanda aka buga hijira na da 1413 jama'a waɗannan su ne kaɗan daga cikin littafan da nake fatan ka je ka duba insha Allah ta'ala za ka samu fiye da abubuwan da zan faɗi a wannan lecture ga tsarin lecture tawa abu na farko zan yi magana akan menene internet insha Allah na biyu zan yi magana yaya tarihin internet yake wato tarihin internet sai dai na son kasancewa ba zai yi a tarihin internet ba sai an yi tarihin abubuwa guda biyu abu na farko shine computer abu na biyu kuma shine tarho ko tangaraho ko telecommunications devices wato kayan sadarwa sannan za mu ji ɗaurin aure tsakanin kwamfuta da na'urorin sadarwa yaushe aka ɗaura auren suwaye limaman ɗaurin auren
me sadakin ne ce sigar, duk waɗannan akwai su za a yi bayani insha Allah. Sannan za mu magana akan me ake nufi da ɗaurin aure tsakanin kwamfuta da kwamfuta ko kwamfuta da na'urar sadarwa wato networking. Sannan hanyoyin da ake biya ke wannan ɗaurin aure da kuma karkasuwa ko ire-iren wannan ɗaurin aure. Sannan me yasa aka ƙirƙiro intanet, kuma waye ƙirƙiro intanet? Sannan wai shi intanet na waye? Intanet ɗin na waye mallaki intanet ne a duniya, wace ƙasa ce, kowane mutum, kowace hukuma? Sannan muna jin kullum ana cewa www, wai www nan da yake nufi da www nan ne. Za mu magana akan waɗannan abubuwan insha Allah, sannan insha Allah ta'ala za mu magana. Idan ina son in haɗa intanet a kwamfuta ta ko a gidana ko a ofis ina ko a handset ina ko a gona ta ko a shagona, ya zan yi? Sannan moriyar intanet, wace moriya ake ce ta ainihin intanet? ɗan uwa mai saurare, waɗannan su ne abubuwan da zan yi ainihin magana a kansu insha Allah. To a ƙarƙashin moriyar intanet ne ma'anar wannan lecture za ta fito ta cewa za a iya cin moriyar intanet wajen yaɗa manufa ta addini. Menene intanet? Menene intanet? Tambaya ce wadda ba za ta amsu ba sai an amsa tambayoyi masu yawa waɗanda za su zo bayanta. Daga cikin tambayoyin nan shine menene tarihin intanet? To kamar yadda muke ba zai yi a tarihin intanet ba sai an yi tarihin abubuwa guda biyu. Kowa da ya san Allah ya wa ɗan adam baiwa ta kunne wanda na'ura ce ta ji, haka ne? A cikin kunnen akwai abin da ake kira dodon kunne. Wannan dodon kunne shi ke ɗauke da sinadarai da programs waɗanda ke sa ɗan adam ya ji. Don haka idan waɗannan sinadarai da tsare-tsare suka lalace sai ga mutum da farkeken kunne amma baya ji. Don haka kunne hardware ne, kayan amfani ne don ji, amma abin da ke jiyarwa yana ciki. Sannan baki ba shi ke magana ba, magana wata software ce, ma'ana wata fasaha ce da Allah maɗaukakin sarki ya saka ta a cikin mutum sai dai tana fitowa ta baki. To waɗannan abubuwan guda biyu in ka duba, baki ya faɗa, kunne ya saurara, haka ne ko? Idan ana kusa sai ka ga ana ji, in ma aka ɗauki kunne aka saka a baki sai ka ga muryar ta yi yawa har yadda kunnen ba zai ji ba saboda kusancin ya yawa ko? To kuma kunnen na ƙara ja baya, jin yana raguwa ko? To idan kunnen ya nesa sai zan ana maganar amma baya ji, me ya ja? Nisa. To akwai buƙatar kenan ɗan uwana da ke Sokoto ina son in faɗa mishi magana, in buɗe muryata da ƙarfi in yi magana in ce ya zo gobe, ina buƙatar haka. To amma zai ji? Ba zai ji ba. Me yasa? Saboda nisa. To in na ce zan aika kuma to ba fasaha, domin fasahar da ta jiyar da wane da ke kusa da ni ya kamata a samar da ita ta jiyar da wane da ke nesa. To sakamakon wannan tunanin yau shekara 1120 sai aka samu wani masani bature sai ya kirkiro wannan fasaha. Ya fara amfani da wata fasaha ce da za ku ga yara na amfani da ita kuna ganin wasa ce, amma da haka shi ma ya fara. Shine sai ya samu gwangwani ko kwali sai huda mai zare, sai ainihin jazaren sai a je a sake samun gwangwani ko kwali sai a sa, sai a rinka magana haka, sai magana sai ta rinka bin motsin zaren tana kaiwa, amma ba ta kaiwa yadda ta kamata a sadda ta kamata da makamantan haka. Daga haka wannan masani ya fara tunanin ashe kenan idan nisa ya nisa, in aka ja abin magana nan aka sa abin saurare a can, to me abin magana a nan? Baki. Me abin saurare a can? Kunne. To in aka samar da wannan, to wannan zai sa kenan ashe na nesa ya iya magana da na nesa ba tare da an aika ba. Kun ji matakin farko da ya fara bi. Abin da ya sa ban son bi mu keke da keke ba lacca muka zo akan wannan ba, kadai ina son kan ya waye ne akan abu, saboda harkar intanet din ta daure wa da yawa daga cikin yan boko kai, waɗanda ake ga sun fi kusanci ma da abin, balle kuma waɗanda ake ga suna kyamar abin. Idan kuka fahimci wannan da kyau, wannan fasahar haka ya ci gaba da amfani da ita har ya zo daga zare yana amfani da waya. Daga cikin wayoyin sai gano wata tafi wata nagartar isar da sako. Kusa da kusa ne zai ja, sai ga maganar tana karuwa fiye da in ba a ga wannan waya ba.
to daga haka sai fara tunanin aiko da za a yi wata na'ura wadda daga nan za ta ɗauki wannan maganar ta rinka juya maganar tana kulfita da ita har ta kai ta can to ashe ko babu shakka za a yi nasara to daga haka ne sai kirkiri wannan na'ura ya aje a nan wadda ake ce mata switch ya sake kirkirar wata ya aje a can nesa sai ya ja sai sa ɗan shi ya fita da nisa sai yana magana da shi yana magana yana ji amma magana na ɗaukewa a takaice tarihin yadda tarho ya fara kenan sai zama matakin farko tarho kawai ana amfani da shi ne wajen a yi magana ko a yi maka amma ba a iya aika da rubutu ba a iya aika da wata takarda sai dai magana kawai matakin farko na wannan fasahar ita ce aka sa wa telephone wanda dai ka sani da phone ko makamantan haka me ake nufi da telephone mun gane to dan haka sai dubi wannan sakon da ake so ya isa da nisa to a sa mishi wannan sunan da haka sai ya sa mishi telephone to kullum abin da ake so a cikin ilimi shine duk abin da Allah ya maka bayan ka gano sai ka zauna ka rubuta iya abin da ka sani rubuta ka bari haka kuma ana son za ka rubutu ka yi bayani gwari don so ake wani ya zo ya dora da wani ya zo sai ya dubi ai abin da baki yake iya faɗi kunne ya ji ai hannu na iya rubuta shi haka ne ko ba haka ba sai ce to tun da dai har wannan telephone ya ɗauki murya ya kai ta nesa to akwai yiwuwar kenan wannan fasahar za a iya mata wata siddabaru na injiniyoyi ƙwararru wadda za ta iya kai rubutu nesa daga nan sai wani masanin da ya biyo baya shi kuma sai zo sai kirkiro fasahar da aka fi sani da telegram to yaya telegram yake Allah ya sa ka taɓa zuwa gidan mai inda ake sayar da mai man fetur za ka ga a jikin ainihin inda yake fitar da lambobin mita da kuɗi da sauransu kana ganin rubutu a wannan wurin ina fata an gane to asalin telegram da haka ya fara aiki shine in aka aje na'urar telefon a nan wadda aka haɗa ta da injin telegram sai a zauna sai a rubuta mata idan aka rubuta mata sai ta ainihin ɗauka idan ta ɗauka sai ta kai inda ake so ta kai idan ta je ita ma za ta fitar da shi ne kamar yadda kake ganin wannan saƙo yana bayyana misali a wannan fuska ta telefon da nake riƙe da ita misali a wannan fuska haka so da dama in ka san yadda telefon yake aiki sai ka ga rubutu yana bayyana don hakan aka ce an yi telegram sai ka ga rubutaccen saƙo ne zai zo ba karantacce ba rubutacce ne zai zo in ya zo sai a karanta sai a ce an aiko cewa ka je gida damuna ta faɗi iyakar saƙon kenan haka za a karanta shi ba a jin shi ganin shi ake kuma ba a iya fitar da shi a takarda wannan fasaha ta daɗe ana amfani da ita sai wani ya zauna sai kirkiro wata fasaha da ta ƙara inganta wannan shine idan ka rike abin tarho kana magana za a iya taɓa wasu wurare a jikin shi sai wannan magana sai ta juye sai ta zama telegram sai ta zama rubutacciya a can don haka sai zama saƙon telegram yana bayyana daga cikin fa'idodin shi telefon da in ka buga an baka samu mutum ba zai ɗauka ba ko dan ka buga yanzu teringin bai ji ba ko baya nan ko makamantan haka ba zai ɗauka ba to me amfanin telegram shine za ka iya rubuta da saƙon ya je ya zauna ya jira shi kun ga ya fi telefon fa'ida kenan ta nan na iya tuna lokacin da muke yara iyayenmu da yake kanawa ne wani lokacin sai a zo tashar jirgi ta Madobi sai a ce an yi waya cewa rana kaza za a jira ku zo sai iyayenmu sai su je nan tashar jirgi ta Railway ta nan Zaria sai a nuna musu haka sai a ce kaga sakon an ce ka je ranar kaza ga watan kaza shikenan sai a ɗibe mu sai mu tafi garin gida ba ma ayan yanci rani ne ina fata an gane to ana nan a wannan hali wannan fasaha ta ainihin wato telegram ita kuma sai aka samu wani masani kamar yadda nace jama'a yadda ake tsarin binciken ilimi shine rubutawa ake sai ka rubuta binciken ka sai ka aje wanda ya kirkiro telefon ya kirkiro abin da ya kirkiro da matsalolin telefon da rigingimin telefon da yadda ya kirkiro shi ya rubuta da wani ya zo sai ya iya ɗan ƙara wata fa'ida ko ana nan sai wani ya zo shi kuma sai ya kirkiro ta fasaha da aka kira ta telex to mai ce telex update ce wato ci gaban wannan fasaha ce ta tarho
da ainihin telegram. Yayin da telegram yake iya fitar da saƙo wanda ba a karanta shi a fuska kamar fuskar talbijin, amma ba a iya fitar da shi rubutacce, to sai zama telegram kuma wani katon inji ne za a zo a aje shi wanda idan ana buƙatar abin da ke rubuce din za a iya kwafe shi ya fita a takarda. To da farko sai aka yi shi katon inji ne, in ka gan shi kamar irin transformer na nefa. To tafiya ake ta rage shi har sai al'amari ya kawo fasaha ta kusa da ta ƙarshe. Wannan fasaha ta kusa da ta ƙarshe ita ce ainihin waɗanda suka ƙirƙiro ta suka sanya mata suna fax. Wannan fax taƙaitacciyar kalma ce ta facsimile. Facsimile shine rubutacce ajiyayye wanda kwafin wani ne, wato an kwafi wani ne daga wani kuma an rubuta an ajiye. Ma'ana shine yanzu kun ga wannan takardar a yadda take din nan ta gayyata, a yadda take idan ina son aika da ita zuwa kowace ƙasa a duniya, abin da zan yi mata kawai haka, yanzu wannan fax machine ne shi yasa na zo muku da shi. Sai ka ɗauki wannan takardar kawai sai ka azata a nan sai ka rufe. Idan kuka dubi bayan wannan ga wayar tarho na sa ko, sai ka jawo wannan waya ta tarho, kana jawo ta sai ka zo sai ka soka ta a jikin wayarka ta ainihin kan tarho ɗinka gashi. Sannan wannan wayar kuma wata wayar daban sai ka soka ta a jikin wannan haka. Wannan ita ce wadda za ta taho daga bango ko wadda ta taho maka daga Nitel. Kun ga nan daga Nitel kana tsotsowa ta zo maka nan, daga nan kuma ka tsotso ka kawo ta nan. To sai ka zo nan kawai sai ka rubuta lambar da kake so ka tura. Misali Kano ne sai ka sa 064, in ka sanya sai ka sa 35 kaza sai ka sa lambar da kake sa, kana sa kawai sai ka ce mata go. Wannan kwalbar tana da ainihin madubai waɗanda suke da kamarori waɗanda suke ɗaukar hoto, sai su ɗauki hoton, suka ɗauki hoton sai su turo shi ta nan sai shigo nan, sai dawo Nitel ɗin, daga Nitel ɗin kuma sai tura shi can ta iska, sai tafi sai sauka a wancan gidan, sai wancan shi kuma yana da na'ura irin wannan. Idan tana kunne sai ya same ta ainihin ta fitar mishi da takardar, in ba ta kunne sai wannan sakon sai ya ki tafiya, sai in yi mai waya in ce ya kunna. Wannan matsala ce, to sai aka yi maganin ta yadda za ka iya tura da sakon. Ita wannan na'ura sai ta ɗauki sakon sai ta rike a kwakwalwarta, da an kunna ta sai ta zari takarda sai ta fitar mai, da wani ya aiko maka gayyatar wa'azi da zari kaza. Ina fata an gane. Wannan fasahar kun ga ta hanyar tarho ce ake aikawa. Wannan fasahar ita ce fasaha ta kusa da ta ƙarshe da ake da ita a yanzu. Za mu zo fasahar don masana a wannan fagen ba kwanciya suke suna bacci ba kuma cewa za su yi tun da wani ya kirkiro kaza to shikenan mu kwanta mu mun gama cin fa'ida, a'a tashi suke suna aiki. Wannan fasahar ita ke kira facsimile. Fax. To jama'a kun je da tarihin tarho yake ko? To amma shi kuma tarho ya yake aiki. Ka ji da mun bayyana maka yadda tarho yake aiki a nan ko? Yayin da ya zama daga nan ga wannan kan tarho kana gani. Wannan kan tarho na wannan ya tafi waya ta bi hatta je ta haɗu da Nitel. Idan ba ku manta ba shekarun baya kamar 1980s aka rinka haka a garin nan ana kafa wasu wayoyi a ƙarƙashin ƙasa. Waɗannan wayoyi su suka sa yanzu kowace anguwa za ga akwai wayoyi na Nitel. In kana so sai ka tafi hukumar Nitel sai ka cika form sai su baka sharuɗa sai ka cika sai a zo sai a kafa maka sai ka ga irin wannan tarho din a gidanka sai ka zauna kana ainihin waya. To yaya yake aiki? Sadda ka buga waya daga nan kai tsaye ba wai Sokoto take tafiya ko Kano ko Katsina ba. Daga nan in ka buga waya sai ta tafi hukumar Nitel din garin ku tukuna. Don haka idan Nitel din ku ta ƙauye ce sai ka ji an ce ba wuta ba za ta yi aiki ba, to Nitel din ƙauye ke. Kaga sai ka ga to ai kai gidanka da wuta ya za a ce ba wuta, a'a dan sakon in ka tura shi daga nan sai ya tafi Nitel. In ya tafi Nitel akwai switch, akwai wata kwakwalwa a nan wadda za ta duba ina ake son sakon ya je. Ita kwakwalwar tana fahimtar rubutu ne. Fahimtar farko da kake sai ta ga zero tukuna, idan ta ga zero to sakon na nuna za ta fita garin. Idan bata ga zero ba sakon yana nuna iya garin ne kawai. Don haka idan anan zariya kake za ka buga waya sai ba ka sa zero ba, sai ka sa 33 idan landline ne zuwa landline.
ina fatan mun gane. Idan ka sa mata 0 to kana ce mata za ta fita kenan, in ka ƙara 0 fa kana cewa to ta fita daga ƙasar. Idan ba 0 ba sai ka sa plus, duk ma'anin su ɗaya da 0 to Kano 6 ce 4. to Kano da yake babban gari ne sai ka ga an raba, wani wurin an sa 66, wani wurin an sa 64, haka sai lambobin su zo. Dan haka sadda ka buga, da ka ɗauki wayar ka buga 33 sai wayar ta fahimci cewa to iyakar Zaria kenan. Kana sa mata 0 ɗaya ka sa 64 sai ta fahimci to Kano ne. To a Kano ina 6 kana sa 6 sai ta fahimci Kundila mai anguwar. Kundila gidan wa sai ta ga 3 sai ta gane to layi kaza kenan, sai ta ga 9 1 to gidan wane kenan sai ta fada gidan. Ina ba ta an gane, sai da haka waɗannan lambobin da kake gani kai ne kake ganin su lambobi trus suna da ma'ana. Idan kuwa 64 ta shiga ta sake ganin 64 sai ta ce to wannan yan kaba ne misali, yan kaba a ina sai ta ga 8 to layi kaza kenan, a layin kuma sai ta ga 1 to gidan wane kenan. shi yasa ba ga suka zo rubuta a lokacin sai ga an ja wannan an dan yi dash haka ana ɗan rarraba ne, in baka san ma'ana abin ba wasu kalmomi ne suke maka na yaran su masana a wannan fagen. Kun ji yadda waya, kun ji yadda telefon yake aiki jama'a. Daga nan da kai shi kenan zuwa can ko? To amma wata tambaya mai ban mamaki ita ce, daga nan Zaria zuwa Sokoto waya aka ja? To da ne ake jan waya jama'a. Za mu zo mu magana akan wannan insha Allah, ba waya aka ja ba. Ina fatan duk wanda yake wurin laccan nan yake bukatar ya samu fahimta akan wannan abu, ya tafi Michael zai ga wata katuwar area. Wannan area da zai gani zai ganta da wasu abubuwa a samanta iri-iri, amma abu ɗaya nake so nan ka lura, akwai wasu ganguna. To waɗannan gangunan da kake gani ba ado bane, duk wanda ka cije to ka raba wani garin da Zaria. Duk wanda ka ture ka raba wani garin da Zaria. To kasantuwar Zaria cibiya ce, shi yasa za ga waɗannan abubuwan sun yawa. In ka je wani garin ma sai ka ga kwaya ɗaya ce, in ka je wani garin sai ka ga ba wannan ma. Wannan gangar da kake gani a saman wannan abata Nitel za ka ga ta kalli Sokoto, sai kuma ka ga wata ta kalli Kaduna, sai ga an sa wata kuma ta kalli Jos, wata kuma sai ga an sa ta kalli Makurdi. Wannan shi ake kira microwave. Zan yi bayani akan shi na zo insha Allah. Yanzu kai ina son ka gane yaya telefon yake tafiya ne. A sadda ka buga waya, wannan mun ba MSS aiki. A sadda ka buga waya, a saurara jama'a, sadda ka buga waya muka ce daga nan za ta tashi ta je Nitel ɗin garin ku. To daga Nitel ɗin garin ku za ka shiga wannan switch ka gano idan aka tura ta ko? To amma sai ta fito jikin wannan karfan. Shi yasa a tsarin doka ta sadarwa sojoji ake ajewa suke kwana suke wuni a nan, ba yadda wani ya tafi fitsari wani ya tafi cin abinci ba. A tsaro na sadarwa nan wurin dole ya zama akwai kyakkyawan tsaro da makamai, mugayen makamai, don ba a son wanda ba a yarda da shi ba ya zo nan. Don wani ne mugun nufin zai tafi aikata wani abin bai son a yi sadarwa sai zo ya tuzguɗe wata waya a nan. Ina fatan mun gane. To wannan wurin yana haɗa da ɗakin da switch ɗin yake. Sanda ka buga waya ta tafi switch ɗin Nitel, switch ɗin shi kuma sai ya ɗauko ta daga nan, sai ya dubi wani gari ne. Ka sa 064. 064 yana nuna Kano, to sai ta dawo sai ta kalli ina Kano take, ba inda Kano take. To kun ga yadda saƙon zai taho jama'a, ta waya zai taho, haka ya biyo sai biyo cikin wannan gangar. Sanda ya zo cikin wannan gangar to waya ta ƙare, a nan kuma sai iska. Idan saƙon ya taho sai guntsule, mai yiwa in ya zo kwankwasa sai ya tsaya, mai yiwa in ya zo makarfi sai ya tsaya. Ma'ana saƙon wannan tazarar ta yi nisa ya biyo iska ya taho, to sai ku ga hukumar Nitel ta sake zuwa daji ta kafa wata. In ta kafa wata sai a sake sa wata gangar a nan. Wannan gangar da ke nan tana kallon wannan ne, suna kaucewa ko yaya ne aiki ba zai yiwu ba. To ana iya gano wannan ne ta hanyar wasu na'urori da zamu zo mu bayanai. Dan haka gangunan suke kallon junansu. To sai ake kira microwave. Ba sa yadda da kwana.
ana samun kwana ko bauɗewa sako ya yanke. Allah ya ce wa sama'i zatil hubuk. ina fatan mun gane wannan sadda ta aiko da sako a Zaria wannan ta karba sai kuma ku ga wata ta sake kallon nan ita kuma wannan da ta kalli nan to ta kalli ta gaba da ita ne haka za su ta karban karbe har ta kai wadda take karkashin switch wadda take switch din Kano ita kuma sai ta karba sai ta tura gida amma da yake sako ne an shirya shi kamar tunanin kwakwalwar dan adam yanzu zaka iya tuno Makka yanzu zaka iya tuno lahira haka ne amma kana wuri guda to nan da nan sata izin da gaggawa da ka buga sai ka ga har ya isa can to amma nau'i biyu ne shi kuma tarho akwai analog shine yake cewa tarho din gargajiya akwai kuma digital analog din nan shine zaka buga shi wani lokacin sai ya shiga wani lokacin ya shiga sai ya dade wannan sai ka ji ya fara sai ya dade saboda a hankali yake tafiya amma digital da ka buga ka tura kawai sai ka ji ya haɗu to waɗannan abubuwa kaɗai ina son da a fahimci yaya tarho yake aiki ina ga daga waɗannan bayanan an ɗan fahimci kaɗan daga yaya tarho yake aiki to kun ji tarho jama'a kuma kun ji fasahohin da ke tattare da tarho ko yanzu mun kwana kan cewa ta hanyar tarho ana iya aikawa da me ana iya aikawa da magana ta baki ko rubutacciya a ganta a wani wuri ko a fitar da ita a takarda ko muka ce iya idda fasaha ta tsaya kenan to ana nan sai zan wannan abin da za a iya aikawa ya fita a matsayin fax zai iya fita ko da zane ne a jiki kamar wannan da ke da rubutu zai iya fita za a iya fitar da shi da kala za a iya fitar da shi da komai to sai matsala ta taso shine za a iya aika da hoton bidiyo ta telefon sai telefon ya ki ɗauka sai da aka samu wani ƙwararren masani a ƙasar America sai zauna sai canza wasu lambobi yana canzawa sai ya gwada sai ga hoton yana shiga amma yana rawa wannan fasahar ita aka fi sani da video phone wannan video phone ka taɓa ganin shi mai yiwa sai dai ko baka san shi ba wani lokacin za ga a CNN ana rahoto sai ga mai rahoton yana rawa haka to ta hanyar wayar tarho ne sakon yake tafiya saboda wannan waya ta tarho ba ta kai karfin ta iya daukar na ba ta kai menene tambaya ce wayar tarho ba ta kai karfin ta iya daukar hoto na bidiyo ba to amma an matsa mata to sai ta dauka din tana layi kamar ka samu yaro ne ɗan shekara 20 sai ka dora mai buhun dawa zai iya kaiwa amma za ga yana layi ko wannan video phone fasaha ce wadda ake iya amfani da ita wajen aikawa da hoto na bidiyo don ya ainihin tafi nesa amma ta hanyar tarho kuma yadda ake yi abu ne mai sauƙi jama'a wannan na'urar taka wannan telefon ɗinka shi za ka haɗa da kamera kawai da ka haɗa shi da kamera shi kenan sai kai dialing da ka buga ga lambar da kake so to akwai wata fasaha a jikin handset na tarho ɗin da yake iya ɗaukar wannan saƙon ta musamman kana daddanawa sai ka tsaya sai ya ɗauki hotonka da ya ɗau hoton shi kenan wani yana duba maka yayi can kuma ana jin ka ana ganin ka sai ka fara magana to kana maganar saboda wayar ba ta da ƙarfin ta ɗauki hoton shine sai a ga kana wani irin haka kamar katun kana haka ina fata an gane saboda wayar ba ta kai ƙarfin ta ɗauki hoto na saƙon bidiyo ba Allah ya taimake mu yanzu iya nan muka kwana game da harkar tarho ko to iyakar fasahar tarho kenan wajen isar da sako sai ita kuma kwamfuta ita ko kwamfuta abin mamaki tarihinta ba zai yi ba sai an hada da musulunci domin kafin zuwan musulunci ba a san wata na'ura kwamfuta ba domin kwamfuta din ba wai ita ce asalin na'urar da kake gani ba wani nau'i ne na lissafi wanda zuwan musulunci Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo da lissafe da sigogi iri-iri dubi lissafi game da mala'iku mai Allah yake alaiha tis'ata ashirin wannan wani lissafi ne can in ka tafi maganar rabon gado akwai lissafi lizzakari mislu hajjin unsayni wannan wani lissafi ne in ka taho mala'iku game da lissafa fuka-fukansu
yace ulu ajnihatin masna wa thulatha wa ruba sai yace ne yazidu fil khalqi ma yasha'u. wannan wani lissafi ne. waɗannan lissafan sai aka samu malaman musulunci da suka haɗa su gaba ɗaya sai suka fitar da abin da aka fi sani a yau da arithmetic, lissafin ka ce ɗaya a haɗa da ɗaya. suka fitar da lissafin da aka fi sani da mathematics, a ce 2 times kaza minus kaza a soke kaza misali. a ƙarƙashin wannan sai aka fitar da lissafin da aka fi sani da algorithm, aka fitar da abin da aka sani da algebra, aka fitar da calculations na physics, aka fitar da na chemistry da sauran duk lissafe-lissafe da suka fita. waɗannan lissafe-lissafen da suka fita manya-manyan malamai ne suka ainihin zauna suka fitar da su, kamar yadda na ce ba zaman wannan tarihin muke ba, muna son mu kai wani wuri ne. da suka fitar da waɗannan lissafe-lissafen sai suka yi standardizing ɗin shi, sai suka tabbatar da shi, suka tsara shi, sai aka ci gaba da karantarwa a makarantu. da aka ci gaba da karantarwa, ɗaya daga cikin ɗaliban da ya je wannan karatu ba musulmi ba ne, kafiri ne, sai zai zauna sai ga to ai ya kamata a samar da wata na'ura wadda za ta iya irin wannan lissafin, akalla wadda za ta iya haɗawa da rabawa da cirewa da makamantan haka. sai aka samu wani masani sai ya zauna ya kirkiro fasahar da a yau aka santa da calculator. calculator shine na'urar farko wadda ya fara buɗe wa kwamfuta kofar shigowa. wannan calculator sai zama yana iya haɗawa ɗaya a haɗa da ɗaya ce biyu, biyar a kwashe biyu ya ce uku, to iya abin da yake iya yi kenan. to ya zauna ya yi shi, ya rubuta abin da ya rubuta, ya mutu. wasu suka zo suka ƙara wasu abubuwa da ake yin lissafe-lissafe da su a yau, wasu ma abubuwan an daina amfani da su. daga wannan lissafin sai aka fara tunanin to ai ya kamata a samar da wata na'ura da tafi wannan girma, wadda za a zauna a yi irin waɗannan lissafe-lissafen, sai a ban mata. in aka ban mata sadda duk ake so sai a zo a duba. waɗannan su ne abubuwan da suka yunƙurar da masana akan ƙirƙiro wannan na'ura da ake kiranta kwamfuta. wanda bai san turanci ya san mece ce kwamfuta. kalmar kwamfuta da turanci in the literal meaning tana nufin lissafi ko mai lissafi, mai lissafi mai kan gado. sai aka samu wasu masana, daga cikinsu akwai maza akwai mata, suka zauna sai suka fitar da na'urar kwamfuta. amma a wannan lokacin kawai abin da na'urar take iya yi shine tana iya karɓar lissafe-lissafe da za a sa mata. wannan shi yasa aka tsaye da sunanta a kwamfuta, wato mai lissafi. don haka laraba suke kiranta alhasu mai shigen lissafin kuwa. sifa ce ta mubalaga. daga nan sai wani ya tunanin to ai in dai za ta iya ɗaukar lissafi to ya kamata ta iya ɗaukar ABCD. to aka yi juyin duniya a nan sai kwamfuta ta ki ɗaukar ABCD, amma da ka sa mata lissafi za ta iya ɗauka, amma ta ɗauki ABCD sai ya gagara. to dole sai aka ƙirƙiro wata fasaha sai aka sa mata, wadda wannan fasaha a cikin ƙwaƙwalwar kwamfuta take. har yau kwamfuta ba ta san A ba jama'a. har yau in ka rubuta mata A ita ba A take ganin shi ba, kai ne ka san shi a A. kwamfuta ba ta fahimtar komai sai lissafi. lissafin kuma da take fahimta ya ƙare ne a 1 da 0, 1 da 0 kawai. don haka duk wani abu da ka sani wanda ba 1 da 0 ba ta iya fahimta. 1 shine A, 0 kuma a'a. to wannan shine yaranta. to yanzu tunda ana so ta fahimci Abdullahi ya za a yi da ita kenan, kun ga dole a samu mai tafinta ko? to shi sai aka samu wata fasaha sai aka saka tsakanin kwakwalwarta da kwakwalwar saƙon da za a tura. sadda duk ka zauna ka rubuta a kwamfuta A, sai shi wannan fasahar ta fahimci to a yaren kwamfuta to an ce mata misali, an ce mata 0-1 kenan. don haka kai sai ka rubuta mata, shi kuma mai fassara ka sai zai ce mata an ce 0-1. tunda an ce 0-1 to 0-1 din nan shi ne sai ka fitar maka to A kenan, amma ita ma ba ta san A din ba, ita 0-1 ta sani. kamar yadda kaga ana wa'azi da larabci, mai fassara na yi, mai ainihin saurare na yi. wannan da yi da larabci in ya ce Allahu khalaqa samawati wal ard
mai fasara sai ce ne Allah shi ya halicci sammai da ƙasa sai kaga wannan ya jaɗa kai to ya fahimta kenan to amma ya san Allahu ya san khalaqa bai sani ba amma da an fassara to wannan irin fasahar ita ce take taimakawa kwamfuta take ainihin fahimta wajen sakon duk da zaka sa mata sai wannan mai fassara zai fassara mata sai ce an ce kaza sai ta rubuta ita abin da ta rubuta yanzu misali abin da wannan ya fahimta Allah shi ya halicci sammai da ƙasa in aka zo ka faɗa wannan da ya faɗa asalin maganar bai sani ba in aka ce Allah gafarta malam ka ce Allah shi ya halicci sammai da ƙasa ma za ku ga me ka faɗa bai san me kake cewa ba kuma shi ya faɗi maganar haka ne ko to dan haka kwamfuta an kace mata ita bata sani ba abin da ta sani 0 da 1 da ya zama kwamfuta tana iya fahimtar kenan yanzu lissafi da rubutu kuma tana iya tara bayanai ko ta ajiye su to mu bar kwamfuta a haka jama'a kwamfuta tana iya karɓar rubutu tana iya kuma karɓar lissafi kuma tana iya tarawa ta ajiye ko sai aka fara tunanin to yanzu rubutun da aka zuba shi babu gyara za a iya gyara shi shine sai aka ce sai aka fitar da fasahar gyaran rubutu aka iya gyara rubutu za a iya sa kwamfuta hoto ta ɗauka za a iya sa mata hoto za a iya sa mata video za a iya sa mata murya sai zama duk abin da ake a duniya na bayanai za a iya sa shi a kwamfuta misali yanzu zaka iya sa mata kiran sallah zaka iya sa karatun alkur'ani zaka iya sa mata waka amma fa ita kwamfuta a wurinta da waka da karatun alkur'ani duk ɗaya ne ba bambanci don in ka sa mata waka sadda kai kake jin waƙar tana jijijin to kuma ita tana fahimtar 011001100110 shine yaranta kai kuma kai ne kake jin waƙa sadda ka sa mata qur'ani alaramma na karanta kana ji kana Allahu akbar to ita kuma calculation ne 01100110 misali haka za ta yi wannan shine yaranta ita kawai kana ga kana ta faɗin wasu 00 da 11 ne kai kuma kana jin qur'ani na fita wannan ya nuna kenan duk bayanin da ake so za a iya sa a kwamfuta ko to amma ga wata matsala kuma da ta faru wannan matsalar sai zama kwamfuta ba za ka sa mata abin da kake so ka gani ba sai ka je ka buɗe kwakwalwarta kullum ka saka mata kullum sai ka buɗe kwakwalwarta ka saka mata ka ce ga abin da kake so yanzu a ce dan islamiyya ba zai fahimci karatu ba kullum haka zai sai an fara kwanyar an shirya haruffan tukuna an ɗinke wannan aiki yayi yawa jama'a to da haka kwamfuta take jama'a da dole take bi sai an buɗe an saka mata sannan za ta yi to amma tun da abin da za ta yi dinnan gashi kaɗan ne to babu komai to sai aka wai gari mahauci yana so ya amfani da kwamfuta ya zuba wasu bayanai akan kwamfuta mahauci yana son saniyar da zai yanka kwamfuta ta duba ta bata da wata cuta kafinta yana so ya aiki da ita tela yana so manomi na so likita na so injiniya na so kowa yana son ya amfani da kwamfuta haka aka wayi gari a duniya wannan fasahar ita ta tursasar da aka fitar da wani abu da aka kira shi Windows na daga cikin kuskuren da mutane ke suna cewa window ba window ake cewa ba window in kace na ɗakin ka kenan plural ne Windows ma'anar Windows shine mahauci akwai inda zai leka tela akwai inda zai leƙa kowa yana da nashi winduna ne a wurin ba window ɗaya ba shine ma'anar Windows din dan haka ba cewa Windows XP sai Windows XP saboda XP din nan da Millennium da 98 da 95 suna ɗauke da wuraren da kowa zai iya dubawa ya abin da yake so to bari in tsaye da bayanai na anan cak sai in ce maka yanzu ka ga mun haɗa na'urori guda biyu na'urar farko ita ce tarho ko yana iya aika da sako daga ƙasa zuwa ƙasa daga gari zuwa gari haka ne amma kuma farko za a iya waɗannan ayyukan da ake yi da shi kamar da muka faɗi na kwamfuta ba za a iya ba ita kuma kwamfuta tana iya tara bayanai ta tace su ta gyara su yanzu a iya ɗaukan hoton saurayi a mai da shi tsoho mace a ɗauki hotonta a mai da ita namiji a za a iya ɗaukan hoton bush a saka akan hoton wane sai zama jikin wane ne amma kan kuma na bush ne wannan fasahar suka yi ta muku nan yan ɗariƙa shekarun baya sai a je a ɗauki hoton shehi kaza sai a ninka shi biyu a kwamfuta sai a je a printing a Jos lokacin sai a zo ana sayar da iyayen mu a nan zari a ce kun ga karama shehi yana rabuwa uku
iya maka suna ta sa hoto suna yawo da shi a ce shehi gashi ya rabu uku an ɗauke shi hoto to dubu ma sai a raba mutum miliyan malala gashin tunkiya ma sai a raba shi to duk kwamfuta tana iya yin waɗannan abubuwan za a iya ɗaukar hotonka kana bacci sai a ɗauke ka sai a ɗauko wata tana bacci sai a haɗa ku a kawo lulluɓi mayafi a sa sai a buɗe kanku ya ce ga wani da wancan an kama shi da ita gashi in ka ce ƙarya ne duba ka ba kai da gidaje sai ka ce a gaskiya ne a ka kaɗe to duk kwamfuta na iya fara wannan bayanin amma an ka ce yanzu ku duba jama'a yanzu gabana ga kwamfutoci guda uku in ka ce wannan kwamfutar ta aiko da saƙo zuwa wannan ba za ta iya ba in ka ce wannan ta aika zuwa ga waccan ba za ta iya ba to wannan ita ce matsalar kwamfuta tana iya tara bayani amma ba ta iya aika shi to tarhofa shi kuma yana iya aika da bayani bai iya tarawa balle ta ce to shine sai aka samu wasu injiniyoyi masana a 1969 kuma sojoji ne don haka za ka shiga soja ka shiga na ilimi sojoji ne waɗannan injiniyoyin sai suka zauna sai suka ga to ai idan ana son a aika da wasu bayanai ko kuma ana son misali bataliya da ke zaune wuri kaza ta rinka kallon me bataliya kaza take ciki tarho ba zai iya wannan ba to ita kuma kwamfuta ga bayanan za ta iya tarawa amma ba za ta iya aikawa ba shi kuma tarho zai iya aikawa amma ba zai iya tarawa ba shi ne waɗannan injiniyoyi sai suka yi zaman ɗaurin aure a wannan shekara haka kun ji waɗanda suka ɗaura auren injiniyoyi ne sojoji su ne limaman da suka zo ba su wannan ɗaurin aure sai suka ɗauko fasahar da tarho yake auruwa da junan shi misali yanzu ku dubi wannan tarho ne wannan ma tarho ne amma yanzu an haɗa su wannan zai iya bugowa wannan zai iya bugowa wannan suna jin junan su kenan ku sani da cewa abinda nake nufi da kalmar aure a nan shine kalmar networking wannan auren baya zama networking baya zama aure sai in wannan zai iya jin wannan kuma zai iya bugawa wannan zai iya jin wannan zai iya bugawa wannan idan har wannan zai iya bugawa wannan amma wannan ba zai iya bugawa wannan ba to connectivity ake cewa shi yasa ku da kuke magana akan GSM wani lokacin kace akwai network problem a wani lokacin ba network problem bane wani lokacin connectivity ne ina Zaria na bugawa mutumin Kano shi yana jina ni ba na jin shi to wannan connectivity problem ne a'a shi baya jina ni ba na jin shi to akwai network problem shine shi da matsala ni da matsala amma in a gefe ɗaya ce to connectivity problem ne ina fata an gane wannan kenan dan haka ba ko ina ne ake cewa network ba ce network ba da kyau a ba da kyau shi yana jin ka kai ba ka jin shi to connectivity problem ne Allah ya taimake mu to hanyoyin da suke bi suke ainihin wannan ɗaurin auren ga su kamar haka hanyoyi ne nau'i biyu nau'in farko ana kiran shi guided communications media guided kalmar guide da ka sani ta shirya guided communications media ana nufin waya da Hausa kenan ma'ana ana iya haɗa tarho da waya ko ana iya haɗa kwamfuta da tarho da waya ana kuma iya haɗa kwamfuta da waya don haka bari mu ɗauki kyakkyawan misali yanzu wannan kwamfuta ce ga ta za mu haɗa ta misali ta hanyar amfani da waya in ga mun soka wannan waya ga ta fito ina ta je jikin tarho wannan kuma ta jikin tarho da ta taso fa sai mu ɗauko ta ita kuma sai mu soka ta a jikin wannan don haka kun ga yanzu kun ga sadakin da muka bayar ɗaurin auren kun gan shi to yanzu wannan sunan shi guided communication media wato waya da Hausa ke waya da waya yanzu za ka yi aiko da saƙo daga nan ya shiga nan
in ma kana so in ya zo kada ya shiga nan akwai yadda saddabarin da in kai daga nan sai ya tsallake nan sai ya taho nan to da aka yi da waya to wannan duk abin da ya zama physically za ka iya ganin shi za ka iya taɓa shi yake kira guided communication media to iri ne ita waya ba iri ɗaya ba ce yanzu kun ga wannan waya ce jama'a wannan wayar nau'i biyu ce tana da fili biyu a ciki akwai wadda yake fili biyun a murɗa take to ana kiranta twisted pair wai tagwaye murɗaɗɗu akwai kuma straight pair wadda yake ita kuma guda biyu ne straight haka suke to waɗannan su ne ainihin fasahar farko da aka fara amfani da su sai dai bari mu wata faɗakarwa a nan ko kun san cewa wannan ba ɗanyar waya ba ce naka ce ɗanyar waya ita ce wayar wuta yanzu wayar wuta da kake wayarin da ita ɗanya ce to in ka sa ta a telefon za ta yi aiki amma za ta kashe wannan wata rana sai sa ko ga lasifi ku fita masallaci take mutuwa da wuri saboda ɗanyar wayar wuta kuke ɗibowa mai guba sai ku yaɗa kawai da kun ji tayi ladan tayi to ci gaba da kiran sallah ba irin da ake sa lasifika ba wayar da ake sa lasifika ta tarho ake sawa saboda ba wuta ce za ta bi ba me zai bi magana ce za ta bi to wannan waya ita ce aka dafaffiyar waya ce ba kuma da ruwa irin da ruwan masara ba na faɗi da hausa ne kawai don ka gane to irin wannan wayar da za ku samu ta yanzu in kuka gina masallaci sai ku samu wayar telefon ku ɗaura wannan tabbatar muku amplifier ku speaker ku microphones ɗinku za su daɗe ba su samu matsala saboda wannan wayar wutar da kuke sawa tana tafiya da magana kuma tana tafiya da guba daga nan ta ɗiba ta kai daga can kamar dai cutar kanjamau to don haka kuna nan sai a ce amplifier ya ƙone ladan ya haka ya ce ni kawai ina kiran sallah yara suka ce ba sa ji yawa ba zai ƙone ba kanjamau ta kama shi ina ba ta an gane saboda haka wayoyin kun ji irinsu wannan fa'ida ta farko kenan ana kiranta twisted pair akwai kuma straight pairs to ana nan sai zama kun san mun faɗi matsalar da ke tattare da wannan ko ba ta iya ɗaukar bidiyo ta aika da shi to sai masana suka ƙirƙiro wata sai suka sa mata coaxial cable ita kuma ita ce wayarka da kake sa daga talbijin zuwa bidiyo ko daga dish ɗinka da ke tsakar gida ya shigo ya zo bayan receiver ka wata waya ce ga shi din nayi bayanin ta da Hausa don wannan lecture na fatan zan buga ta da Hausa yadda Allah ya so Bahaushe ya karanta ta zai fahimci wannan lecture da kyau da ikon Allah waya ce za ganta kwaya ɗaya a ciki mai kauri kuma mai ƙarfi an kawo wata totuwar roba an naɗe ta an kawo wata cikurkuɗaɗɗiyar waya an naɗe ta wannan kwaya ɗaya ta ciki ita ce take isar da saƙon to ba ɗanyar waya ba ce dafaffiyar waya ce akwai wani chemical akwai wani sinadari a jikinta amma ba taɓa za ka ji shi ba ko ka ɗanɗana ba za ka ji ba amma ba ɗanyar waya ba ce to tana ɗaukan saƙo na bidiyo tana iya kai shi nesa tana iya ɗaukan na murya tana iya ɗaukan na rubutu bana kiranta coaxial na fatar an gane ita ma tana ƙarƙashin guided communications media to amma wannan wayar yanzu in ka taɓe ta daga nan za ka aika da bidiyo muciya ba zai je ba daga nan in ka taɓe ta ma zuwa nan da abin nan a gwara ba za ta kai saƙo ba sai saƙon ya kasa za ka gani lokacin in dish ɗin ka yi nisa daga sama ko daga tsakar gida in ka jawo waya sai ka ga yaƙi to anan ana buƙatar sai an samu wata ɗan na'ura da ake kiranta repeater ko booster sai a sa wadda in ta zo inda saƙon ya daɗe sai a sa na'urar ita na'urar sai ta sake ɗauko saƙon garau sai ta tura shi gaba ina fatar an gane to amma yanzu wannan karatun da muke muna son a gan shi a muciya za mu ta siyar repeater ne muna sawa a ɗaya tsada to shine sai masana a wannan harkar sai suka ƙirƙiro wata waya sai suka sa mata fiber optic ko optical fiber duk kana iya kiranta mu da yake turancin ingila muke yi sai mu rubuta ta haka fiber optic amma yan america za ka ga sun rubuta ta haka fiber fiber mu kuwa na sarauniya ne we speak the Queen's English fiber sai a sa FIBRE kamar yadda muke rubuta mita haka ake rubuta fiber optic wannan wayar fiber ga ta nan jibga a Nitel ka je ka shiga Nitel yanzu za ka ganta
sannan ga ta nan an naɗe ta an goku ta zo ta bi ta saman gidanka wayoyin Nitel ga ta nan mai kauri. Ita wannan wayar tana iya ɗaukan sako komai nauyin shi kuma ko menene a cikin shi ko murya ko hoto ko bidiyo ko yawan shi za ta ɗauke shi cikin gaggawa za ta kai shi. Ita ke kira fiber. Amma ga wasu tambihi barin ya anan, musamman na san akwai masu fata waya a garin nan ta Nitel, to yana da kyau sai ɗanyi wannan tambihi. Ita wannan wayar an haɗa ta da ainihin wato zalilika ne a ciki waɗanda suke sirara kamar gashin kai na mutum. Sannan ita ta tashi tura saƙonta tana turawa ne da haske take amfani, saƙon magana ce sai magana ta zama haske sai ka rinka bin wannan zalilikan. Don haka tana da ƙarfi tana da sauri, amma ana naɗe ta da wata guba. Wannan gubar da ake naɗe ta da ita shi yasa ba a aikinta da ɗanyen hannu haka, to an sa safa hannu irin ta masana ƙwararru a wannan fagen. Safar wani lokacin akan so ka sa ta don ta yi nisa a jikinka saboda gubar in ta taɓa ka idan ka ci tana tsinka hanji, idan ka taɓa a ido tana kashe ido, idan ka taɓa azzakari tana kashe mazakuta ka in mace ce kuma tana hana ta haihuwa. Wannan wayar da kuka gani ga ta nan a saman Nitel ko kuma in ka je hukumar Nitel za ka samu ga ta nan a wani gargare ƙato a naɗe. To wannan wani tambihi ne kawai na yi, don haka sai a yi a hankali. Ba a in ta faɗo da za ta tsinke ta faɗo kaka je ka damuke ta da hannu, sai ka je ka damƙe ta da hannu ko ka wanke hannunka ba ta wankuwa. Don haka in ka taɓa ta sai ka je wurin likitoci masana ko injiniyoyi masana su ce ga da irin sabulun da ake wanke ta. Kai kawai in ka taɓa ta zaka ɗanɗanon gubar kamar gubar batir ne zaka ji a baki, amma kuma ruwa bai wanke shi, omo bai wanke shi, morning fresh bai wanke shi. Zaka iya wankewa ya daina wari amma sinadaran suna nan. To da zaran ka taɓa zakarinka wajen tsarki sai ta kashe azzakarinka. A zuwa kalawa aljanu saboda sun ki ɗaukar lauyoyi, mun ba su shawara sun ɗin da yake ba su jin magana, komai sai a kalawa aljani a ce aljani ne ya kashe mishi a zakari. Masu roƙa su ta cinye kuɗin ku. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. To ana nan sai wata fasaha sai ta fito. Wannan fasaha ta daɗe, amma daɗewar da ta kamfanin sadarwa na Amerika mai suna AT&T American Telecommunication and Telephone and Telegram, American Telephone and Telegram ko American Telecommunications and Telegram, haka dai sunan kamfani yake AT&T. Sai suka zauna sai suka kirkiro wata waya wadda wannan fasahar ta fiber suka ɗauka, amma sai suka sa mata T1. Ita wannan T1 ba ta da bambanci da ainihin wannan fiber optic, sai dai wajen ninka saƙon da fiber za ta ɗauka guda ɗaya, to ita wannan T1 za ta iya ɗaukan guda 24. Tana ninkawa ne kawai, amma fasahar ɗin da yake sai dai kawai ta fi ta faɗin ɗaukar saƙo. Ma'anar T1 ɗin shine technology number one, wato fasaha ta ɗaya. Wannan T1 daga cikin aikinta shine idan aka jawo waya, idan ka jawo waya da ita ta shigo gidanka kwaya ɗaya, to za ka iya rabawa ka samu telefon layi guda 24, kuma layin kowa da lambar shi. Misali yanzu lambar mu ta da'awa ita ce 069 334812, in baka sani baka sani ba ta. To yanzu wannan 069 334812 idan musa Michael suka shigo min da T1 gidana, wannan layin yadda kuka gan shi aka shigo da shi, amma za a raba shi so 24. Dan haka sai in ja sai in kai wa yara sai a sa musu 334812 sai a ƙara 1. Dan haka duk sanda ka tashi bugowa 334812 to za ka zo asalin switch din. Sai a ce to idan ɗakin su wane ne ƙara 1, idan ɗakin su wane ne ƙara 1 2 in ƙara kaza har 24, sai zama waya ɗaya ce amma kuma ta zama waya 24. Amma an zo biyan kuɗin waya kuɗin ɗaya za a biya, kamar yadda mita ɗaya ke shigo gidanka kowa ya ja waya ɗakin shi ko mai kallon talabijin ya kalla, bai san sanda mai kallon firij yake shan ruwan sanyi ba, kowa da abin da ya dame shi, amma waya ɗaya ce ta shigo. To wannan fasahar T1 take da ita.
ita ma guided communication media ce. Sai gwamnatin ƙasar Amerika sai ta ce wannan kamfanin dole ya sayar da wannan fasahar ya sake ta ya zama ba shi kadai zai amfani da ita ba. An yi wannan a 1980, yau shekara 26 da suka wuce. Da hukuma ta matsa kamfanin sai yadda ya siyar, da yadda ya siyar da wannan fasahar sai ta fito waje. To da ta fito waje su ne sai kamfanoni irin waɗannan namu sai suka fara siye, su ne Glo, MTN da makamantansu. Misali a kan Amurka su ma suna da su ne sai kamfanoni da masu zaman kansu sai suka ainihin fara siyansu. To da suka fara siye sai zama, bari yi muku misali don ku fahimta, sai dai wannan misalin kuma ya kamata kamfanin Glo ba su biya ni domin talla ne zan yi musu. Kamfanin Glo su ne suka fara naɗa irin wannan fasahar a Afirka ta yamma gaba ɗaya. Shi ne sun rinka bi gari tsakanin gari da gari suna haƙa rami suna zuba wasu wayoyi. Sai na ji mutane suna cewa wai fiber ce. Kaga wannan karambani ne. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wai sai da kaje sai ka tambayi shi ne haƙan wace irin waya ce na dai ji masana na cewa fiber. Dan da ko ne haƙa rami shi zai gaya maka sunanta to ilimin ka bai da asali. Ba fiber ba ce. T1 ce. Ma'anar wannan shine nan gaba Glo za su fara siyar da landline kamar irin wannan na ƙasa. In ka jawo layi ɗaya gidanka ya ishi duk mutanen gidan kowa ya ishe shi kawai. In aka tashi biyan kuɗi ɗaya za a biya. In yaro ka za cika ƙin ji daga nan sai a rufe layin shi sai dai rinka karɓe ba zai kira ba. To ita ce Glo suka sa. Ma'ana nan gaba kenan Glo za su karɓe harkar sadarwa.